cikin batutuwa masu mahimmanci akwai abubuwa da yawa da suke yawan fitowa ina ga maybe saboda matsala da ke harshe na tattalin arziki da kunci za ga cewa akwai platforms da suke yawan fitowa na kamar na business ko na kasuwanci wanda mutane suna sa dukiyoyinsu kuma suna yawan tafka asara. Wani lokaci offices ne za a bude a zo ana bada kuɗi wata ran a nemi office din a ga an rufe shi, wani lokaci kuma online ne, wani lokaci wasu applications ne ake budewa mutane su zuba kudaden su da karshe a zo abin ya crashing a rasa yadda za ana ta samu irin wannan ana yin asara. Dakta, wani kira za a yi ga al'umma a ganin cewa su guje ma irin waɗannan abubuwa? To na farko dai mutane ya kamata mu fahimci cewa dukiyar nan fa da Allah ya bamu ta Allah ce. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah wanda ya baku. So da haka kada ka rinka ganin dukiyar ka ce za ka yi abin da ka ga dama da ita, dole ne ka killata ta ka alkinta ta. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce wala tutu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama, kada ku ba ma wato wawaye dukiyar ku da Allah ya sanya ta ce ke tsayar da al'amarin ku. Saboda haka yake daga cikin asasin addinin nan alkinta dukiya da tsare ta. So haka duk inda mutum zai je ya shiga cikin garari da dukiyarsa, inda zai je ya sanya ta a inda za a tozarta masa ita, a inda zai rasa ta, wannan ya daga cikin almubazzaranci. Saboda haka ya kamata mutum ya tsaya ya tunani akan inda zai sanya dukiyarsa. Waɗannan hanyoyi suna nan da yawa, domin akwai mutane waɗanda suke kamar yadda kai kake ƙoƙarin neman kuɗin ta hanya ta halal, su kuma suna ƙoƙarin neman kuɗin ta hanyar cuta ne. Duk wata hanyar cuta ta zamani suna tsayawa su koye ta, su karance ta, su hana kansu bacci don su ga yadda za su ɗauke dukiyar mutane. To yawanci abin da yake kawo wannan mutane suke ruduwa da su, duk da irin wannan ya faru. An yi su Nospetco a da, su wane ne, duk ga sunan dai iri-iri. An zo an yi su, mutane sun rasa kudadensu, amma duk da haka mutane ba sa koyan hankali. To ba wani abu ne yake sawa illa haɗama da ci da zuci da san banza. Kana ganin nan da nan wai a ce ka sanya kuɗi duk wata ga abin da za a baka, duk wata ga abin da za a baka, ko kuma a ce kawai ka je ka sai data ka tsaya kawai ka buɗe website yana ta tafiya, za a yi ta baka point, za a yi ta wannan point din za ka je ka samu kuɗi a kansu. Wannan data da kake ta saya da suke ta zuƙewa akan ba wani abu kai kake kana ganin kana samun wani abu, sun gama zuƙe dukiyarka, daga baya ka zo ka ga baka samu wani abin kirki ba. Bal mafi sharrin wannan ma a ce maka ka zo ka shiga wani tsarin kasuwanci wanda kai kuma ka rinka shigo da waɗansu abin pyramid marketing nan da ake yi, ka shigo da mutane, wato kai ka zamanto sanadiyar ka samu musu kasuwa, mutane da yawa su shigo, sai kun gama taruwa ga baki ɗayan ku kun zuba kuɗin ku masu yawa, kai ba sanin office ɗin su kai ba, kai ba license suke da shi ba, ba nuna maka license nan da suka samu ba suke da shi, sai kawai a zo a ce kun shiga app ya ƙi, wai an ce sai an yi update, kai update ba zai ba inda za ka je kai su kara. To tsarin ƙasa ma ya ba da kariya ga mutane kan kada su shiga cikin irin wannan. Duk wanda yake zai shiga cikin, zai je wato ya ce zai karbi kuɗaɗe, zai wani kasuwanci a hannun mutane, ka'ida sai ya samu license daga kamfanin kula da hannun jari, Securities and Exchange Commission, sai sun ba shi license. Su kuma ba za su baka license ba sai ka kawo kadarori ka aji wanda za su rike a hannunsu, security wanda idan ya danganta da irin abin da za ka nema daga wajen mutane. Kuɗi ne ba na kaɗan ba wanda za ka je ka aje, wanda masu irin wannan na cutar ba su isa su yi wannan ba. To amma sai ka ga sun fito su kawo maka hadda wata rijista cewa sun yi rijista da corporate affairs commission. Wannan daban yake da Securities and Exchange Commission. Su wannan kawai kowa zai iya zuwa ya rijistar kamfani. Rijistar kamfani da aka bai nuna kan cewa kana da ikon ka karɓi kuɗi a wajen jama'a ba. Saboda haka mutane a cikin irin wannan ya kamata su rinka yin bincike, kuma ya kamata su rinka wato ɗaukan darasi daga abin da ya samu da na gabansu. Ya kamata su rinka ɗaukan darasi. Wannan abin ya faru ba so ɗaya ba so biyu ba, amma abin mamaki sai ga mutane ba sa ɗaukan darasi. To ba wani abu ne yake sanyawa illa wato son a ci bilis, son a ci banza, kan cewa kana zo na kawai ka aje kuɗi duk wata ga abin da za a rinka baka, duk wata ga abin da za, ina aka samu irin wannan? Ina kasuwanci ne zai kawo maka wannan? Ga waɗanda yake zaka je kai kasuwancin da su, inda zaka je ka sanya kuɗin naka
wanda yake za a tabbatar maka da tabbatar gwamnati kamar wanda ya dace da shari'a kamar irin su suko kudin nan ka je ka saya kudi ne wanda yake za ka ba ma gwamnati kuma za ka mallaki wani abu wanda gwamnati za ta karbi hayarsa daga wajenka daga baya ta saya daga wajenka da dawo maka da asalin ribarka kuma tana biyan ka kudin haya. Hanyoyi waɗanda suke kafin a tabbatar sai an tabbatar da dacewarsa da shari'a sannan hukuma ta tsaya ta yi lamuni a kan cewar ta ɗauki wannan nauyi kan cewa za ta biya ka abin da yake na hannun jarinka da ka sanya a kan wannan yayin da mu'amalar ta ƙare. Duk wa'annan abubuwan suna nan. Duk wanda yake zo maka da irin wannan ka tambaya ka ji yana da license daga Securities and Exchange Commission, in ba shi da shi to ka guje shi. Dan a doka ma ai yana ma daga cikin watakila abubuwan ne ma hukumar kula da hannun jari din ya musu yawa ba za su iya bibiyar dan abubuwan yawa gare su a cikin intanet. Amma ai wajibi duk wanda ya irin wannan idan aka kama shi za a gurfanar da shi ya saba mu dokar kasa, kurkuku zai a kai shi inda aka tabbatar cewa yana da laifi. To amma abin nan idan ma ba hukuma ba ta bi su ta kurfanar da su a kotu ba, kai ka zamanto mai basira. Kuma wannan amana ce, dukiyar da Allah maɗaukakin sarki ya baka amana ce, bai kamata ka ballagazar da ita ba, ka je ka sanya ta a cikin abin da yake kasa da ba gaira ba dalili. Bayan kuma ga hanyoyi nan mutane suna neman abin da bai kai wannan ba don su ga sun juya sun samu wani abin kirki. Kai ma in baka iya yadda za ka juya kuɗin ba, ka samu amintacce sai ku shiga cikin tsarin haɗin gwiwa, ka samu tsarin mudaraba. To na san cewa amana ta yi karanci, shi yasa mutane yawanci suke gudun su sanya kuɗaɗensu a hannun mutane. To amma akwai kamfaninnika waɗanda suke masu sayar da hannun jari. Mu a nan arewacin ƙasar nan ba mu da irin waɗannan kamfanukan masu yawa nan, amma yawanci za ka same su yawanci a Lagos suna nan da yawa, kuma akwai wanda suke sun dace da shari'ar musulunci, gaban kuna na musulunci, su ma suna karɓar kuɗi su rinka juyawa ya zamanto ana raba riba. Duk da yake da ribar da suke bayarwa ba lallai ta zamanto kan cewa mai yawa ba ce, amma gara ka shiga abin da yake kasan za ka dan samu dan kankani, kuma tun da ka ce na musulunci ne kana fata Allah zai sa musu albarka. Bisa ka je za ka je cikin abin da yake kasada, kana so ka ci bilis daga baya ka zo ka dawo ba ribar ballantana, ba uwar kuɗi ballantana riba. Dakta, da nake muna cikin shirin fatawa ne, ya hukuncin shiga irin wannan hukuncin shi na shari'a? A shari'anci bai halatta ba, don ya zamanto yana daga cikin tabzir ne. Ka shiga cikin abin da ka san kan cewa wato abu ne wanda yake an yi shi na tsarin cuta, wannan tabzir ne. Yanzu musamman ma wanda za a shiga na network marketing, wanda za a je ka samo mutane, kaga duk wanda ka je ka samo shi ka shigar da shi ya asarar dukiyarsa, ka zamanto kai ne sanadiyar asarar dukiyarsa, kuma ka yi ta'awun, ka yi taimakekeniya, ka taimaka masa akan sabo da zalunci, ka taimaka masu waɗancan su kamfanin da suka ce ka je ka samo musu customers din, ka taimake su akan cuta, kuma wannan ka zamanto ta hanyar ka ne ya zo ya asarar kuɗinsa. Kaga mutane sun je sun sanya life savings ɗinsu, abinda suka ɗauki shekaru, watakila mutum tela ne shi yana dan kokarin tara kudinsa, yana so ya sai gida, sai ya ji wannan abun sai ya ce bari ya je ya sa kudinsa, in suka haɓaka wata zai iya sayan gida, shikenan kudi su tafi babu ribar babu asalin kudin ballanta na riba. Subhanallah, subhanallah. Allah shi kyauta, Allah saka alheri. Haske mai ne ga gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.